tunanin wannan matsiyacin dan adeje sauki ka dauka ka sa a ranki? Ƙarya take momi. Ina tunanin mahajiya ko wallahi yaran nan ba makawa asiri yayi mata. Yar wajen kamaradin ta zo gidana ta je ta gaishe su. Ka bude kunnen ka da kyau kaji. Idan na sake ganin kafar ku a gidan nan wallahi gidan yari straight. Suka boye min damuwarka. In dai ba so kake nema ka sani a cikin damuwa ba. Me yasa nake ba za ka mutu ba? Ba za ka mutu ba. Ina kan da Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna so cutar ajali. Wato gaskiya soyayya tana daɗi. Yasa aka ce ka so mai sanka kuma ka aure mai sanka. Ni ce ya dace a ce na faɗa. Ni ne wanda lamba ɗaya wanda na fi kowa cancanta ki so shi duk duniyar nan saboda ni ne nake miki son gaskiya ba son dukiya ba kamar yadda su wancanin gaskiya. Dakata Mubarak. To yaya abin yake ne? Wani yana so amma ba a san shi, ga kuma wani yana so kuma ana san shi. Soyayya, lobayya, ƙaunayya, ƙiyayya, jituwa, shakuwa. Na kamu da son wani gaye so mai tsanani. To fa wannan kan wani mai sa'a ne haka. Ai in ma da abin da yake mai sa'a ko za a kirawo shi da shi. Ina son ki ina ƙaunar ki. Ba na son ka. Duk duniya babu wanda ya isa yarba da ki. Ba na ƙaunar ka. Wallahi kare ki na sha ƙarya. Ni fa mai ƙaunar ka ma ba na ƙaunar ka. Kai Murad dan Allah ka bar magana. Jararren daraktan nan Sani Rasha ya bada umarni. Su cutar ajali.